biyan bukata ta. Allah taimakan nufanin sarki tsaron fahimta ta. Dan manzon ka annabi domin albarka cikin makaranta. Yau kan duje ya kashe hula ina mazan mu da mata. Na rantse da Allah na kuma rantsewa mutane na. Allah ya yi wa gwamna dan duje rayuwar kauna. Shi ne za ya maimaita gwamna domin